qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shugaban sojojin jamhuriyar Nijar wato Janar Abdurrahman Tiyani ya samu goyon baya daga manya-manyan ƙasashen Turawa, inda a yanzu haka wannan manya-manyan ƙasashen Turawan sun riga sun aiko da Nijar manya-manyan makaman yaƙi. Haka zalika General Tiyani ya ƙara cewa ko da ƙungiyar ECOWAS bata kawo farmaki ba to shi fa zai kai farmaki zuwa Najeriya domin ganin ya tarwatsa rayuwar Mr. Bola Ahmed Tinubu. Inda a yanzu haka General Tiyani ya turo sojojin ƙasar Nijar zuwa bodar ƙasar Najeriya ta ɓangaren Sokoto. Alamu sun gama bayyana ƙarara, yau ko gobe ko jibi za a iya fara yaƙi, sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi akan wannan al'amari. Masu sauraro ku gyara zama domin jin sahihan labaran da muke ɗauke da su akan wannan al'amari. Amma kafin nan kar dai ku manta idan wannan ɗin ya kasance shine farkon shigowa ku ta farko wannan channel ɗin, a daure a danna subscribe sannan ai mana alamar ƙararrawa, sannan ku yi mana alamar lakin a ƙasan wannan bidiyo. Shugaban ƙasar Nijar wato Janar Abdurrahman Tiyani ya fara kai farmaki kai tsaye zuwa ƙasar Najeriya tun bayan sanda ya samu goyon baya daga manya-manyan ƙasashen Turawa. Wannan manya-manyan ƙasashen Turawa irin su Amerika zuwa su China har ma da Indiya da Ingila sun yi alƙawarin za su taimaka wa ƙasar Nijar domin ganin sun farmaki ƙasar Najeriya. Haka zalika shugaban sojojin jamhuriyar Nijar ɗin ya ƙara yin wata sabuwar sanarwa inda yake cewa ina jagoran ƙungiyar ECOWAS idan zai iya gwabzawa da waɗannan manyan ƙasashen da na lissafo mishi to fa ya gaggauta, inda General Tiyani yake cewa ya shirya tsaf domin ganin ya farmaki sojojin ƙasar Nijeriya. A gefe kuma jagoran ƙungiyar ECOWAS ya ce ko da ya gayyato manyan ƙasashen Najeriya da ma manyan ƙasashen Turawa to shi ma fa a shirye yake tsaf domin ganin ya farmake su. Domin ko shugaban ƙasar Najeriya kuma jagoran ƙungiyar ECOWAS wato Mr. Bola Ahmed Tinubu ya ce a shirye yake tsaf domin ganin ya kawo ƙarshen zaluncin da ake yi a Nijar.